Sai dai kuskure ne kana son ta hallau bata sani ba. Ana soyayya ne da wanda aka sani, ba wai wanda ba a sani ba. Ka bayyana mata kawai, ba ka tsaya faɗa da wani ba. Wace ce wanda kake so din? Ni ne wanda na kasance tana so, ba wai kai ba. Ke ce wacce nake so, ke ce wacce nake muradin mallaka. Lali! Kai Lali! Kai yau ka ne!